Yawwa, idan kana da Jupyter Notebook, idan kai installing ɗin Anaconda, ya kamata ka gan shi a desktop. In ba ka gan shi a desktop ba, sai ka danna window, sai ka rubuta spider SPY da yake yana zuwa da yanda za ka da package ɗin Python ɗin guda uku, ɗaya spider, ɗaya Anaconda, ɗayan kuma command prompt. To yanzu za mu fi karkata ta ɓangaren spider da Jupyter Notebook ɗin. To spider ɗin ga shi nan, sai kai right click, sai ka je open file location. Zai buɗo maka a inda file ɗin yake, sai kai danna control kai clicking akan wannan, kai clicking akan wannan, sai kai copy. Idan kai copy, sai ka zo desktop ɗinka kawai sai kai pasting. Idan ka yi pasting shi kenan. To shi Jupyter Notebook ɗin za ka gan shi a haka. Shi kuma spider ɗin za ka ga ya fito maka a wannan. Wannan Jupyter Notebook, wannan spider. Jupyter Notebook yana aiki ne a browser. Idan ka kunna shi yanzu ga shi nan na double click, zai fito maka da wani baƙin guri. Kar ka danna komai, ka jira. Zai je ya samu browser ya buɗe kanshi kamar yadda ya buɗe a nan. Amma idan baka riga ka taɓa kunna shi ba, zai tambaye ka wace browser kake so ka yi amfani da ita. Sabida haka sai ka buɗe browser ka. Wannan baƙin gurin ka rabu da shi, wannan injin ne, wannan shi ne injin Jupyter Notebook ɗin. Kawai minimizing ɗinsa za ka yi, ka koma nan. Zai buɗo maka cikin kwamfutarka ta nan, za ka ga duk files ɗinka. To duk a inda kake so ka yi coding, sai kawai ka je gurin ka danna new. A misali yanzu, ƙaddara ina so in yi coding a desktop, sai ka shiga desktop. Nan cikin desktop ɗinka ne, ka ga nan? In kana so ka koma sai ka danna nan, zai dawo da kai. Duk wanda ka shiga, a misali zan shiga Kanopi, na shiga Kanopi, zan iya shiga license ma again. In ina so in fito, sai in dawo Kanopi, sai in dawo desktop. To a duk file ɗin da kake so ka wato ainihin rubuta code ɗinka ko folder, kawai sai ka shiga nan gurin sai ka rubuta. In wasu kake kawai ka rubuta code ɗinka a nan. Yana da kyau dai ya zamana ka samu inda kake so ka rubuta code ɗinka. Kamar a misali a Dropbox, sai ka shiga Dropbox, sai ka je a misali Python files, a misali ina so in rubuta code ɗina. To duk code ɗin da aka rubuta shi da Jupyter Notebook na Python ba iri ɗaya ba ne da code ɗin da aka rubuta shi da spider ko da wasu Python programs. Sabida me? Sabida shi Jupyter Notebook idan kana rubuta code ɗin zai ringa baka answer a ƙasa. Duk wanda ka gani da irin wannan icon ɗin a cikin nan gurin, to code ɗin Jupyter Notebook ne. Sannan kuma za ka gan shi .ipynb, wannan shi ne. So sabida haka ƙaddara ina so a cikin wannan folder ta Python files in rubuta Python code, kawai sai in sa new, sai in je Python 3. Zai buɗe min wani sabon tab wanda zai zama ready for Python computation ɗina a misali. To ya abin yake? Za ka ga ya fito maka da nan. To a nan code ɗinka suke. Nan shi ne title, ka gani? Bari in ƙara dannawa ka gani, duk da dai kana ganin recording ɗin. Ka gani title, sai ka rubuta my new project a misali. To zai maka saving ɗin shi a mazaunin my new project, ka gani? To sabida haka sai ka fara aiki. Ya ake abin? Wannan file a nan za ka yi open in kana so ka ƙara buɗe wani, ko kuma ka buɗe wani code wanda ka riga ka yi ka san inda yake, ko wannan code ɗin da ka yi kana so ka ɗan yi wasu, ka ɗan caccanja shi ka ga yaya menene result ɗin zai baka, sai ka yi making a copy. Ko kana so ka yi save as, ko kana so ka yi renaming ɗin, ko kuma save checkpoint. A misali idan ka yi coding ɗin ka daɗe, sai ya ringa maka saving lokaci zuwa lokaci. Revert checkpoint, ka riga ka yi saving da abin da ka yi, sai kuma ka zo ka ɗan caccanja kuma sai saving, sai kake so ka dawo da inda yake da kafin ya yi saving ɗin, sai wannan print preview in ka gama kana so ka fito da shi a mazaunin PDF file, sabida da wannan Jupyter Notebook ɗin yawanci ake yin tutorial ake sakawa, sabida kana yi answer tana fitowa, ko kuma kana so ka yi downloading ɗinsa as a PDF ko Python file, duk nan ka gani yanda ake. So wannan shi ne. To mu yanzu muna nan. A misali kana so ka yi aiki da normal calculator ka, za ka iya cewa x equals to ka ɗan buɗe array, ko ma ƙaddara ma x equals to 3 a misali, y equals to 4 a misali, sai ka ce to kuma z equals to x plus y. Idan kana so code ɗinka ya ronu, sai ka danna run nan gurin kenan.
ko kuma a misali sai ka danna run zai running. Ba zai fito maka da answer ba sabida me? Sabida Z ɗin baka riga ka sake ta ba. In kana so Z ta fito sai ka sa Z a nan. In ka saka Z a nan yanzu in ka danna run zai baka answer gashi. Nan gurin in yana nufin input, nan gurin out yana nufin output, output ɗinka 7 ne. To shi kenan. Yanzu bari in ce kuma a misali F equals to 2 times yana nufin wannan ɗan star ɗin, 2 times 3. To idan na danna F a nan, idan ina so in yi running ba tare da na je na danna nan gurin ba, zan iya danna nan. Nan gurin running ne, idan kana so ka yi running ɗin all, zai running ɗin wannan da wannan da duk wani code wanda yake a cikin wannan gurin. Idan kuma ka saka run all above zai running iya na sama, run all below zai running iya na ƙasa. All output, toggle, scrolling duk wannan daga baya za mu fahimta. To wannan shi ne yanda abin yake. To sabida haka ƙaddara kawai run all so nake ya ƙara rona kowanne. Ka ga ya rona, nan ya bani Z ɗita 7, nan ya bani F ɗita. To haka jupyter notebook yake. Idan ka gama kana so ka, ko kuma idan yana running ba ka jin daɗi so kake ka tsaida wato ainihin execution ɗin, kawai ka zo nan gurin ka danna interrupt sai ya yi. Idan so kake ka rubuta heading a misali, ko kuma wannan so kake ka ƙara ka manta kana so ka yi wani abu a nan tsakiya, sai ka zo insert cell above idan a saman sa kake so, cell below in a ƙasan sa kake so. Insert cell above, to sai in zo nan sai in rubuta a misali wani abu wanda nake so in yi, kaman P ko ma a misali AS equals to 4 plus 3 a misali. To amma AS idan ka lura za ka ga command ne na Python sabida haka ba za ta yadda ba, sai dai A ɗin ka mai da ita capital. Duk abin da kamar irin su and, su or, su if duk ba za ka iya naming ɗin variable da su ba gaskiya. Sai dai idan mutum ya ci gaba da karanta documentation ɗin da ke bayani akan using Python, introduction to Python zai ƙara fahimtar wa'innan. So mu yanzu jupyter notebook kawai muke koyon yanda ake amfani da ita. Sai ka sauko ƙasa nan ka sa AS. Yanzu ka ga AS na saka mai ƙatuwar A da ƙatuwar S, in na yi running ba zai ba. Sabida me yasa? Sabida AS is not defined. Amma da sa ni AS ƙarama to zai yi. Another way of running code ɗin shi ne ka danna shift ka danna enter. Idan ka danna shift ka danna enter zai rona maka, ka ga ba sai ka je nan gurin ba. To wannan dai shi ne basic ɗin yanda ake amfani da jupyter notebook. Sabida ka riga ka yi saving file ɗinka, ƙaddara wannan file ɗin bayan na gama saving ɗin shi sai na rufe window a misali leave. Na riga na gama, to idan na koma cikin nan ɗin, nan dama kullum shi folders ɗinka kawai zai ringa nuna maka, sai ka je inda kake so ka yi ka save. To yanzu idan ina neman file ɗin da na yi amfani da shi ɗazu, ina zan gan shi? Zan gan shi ka gan shi my new project. To wanda ka taɓa running za ka gan shi green, wanda ka taɓa running ba da daɗewa ba. Zai gaya maka you run this file a minute ago. Ka gani? Wannan ka ga 6 days ago, 10 months ago, duk history ɗin files ɗinka. To wannan shi ne dai yanda ake amfani da jupyter notebook. Sai a bidiyo na gaba kuma sai mu ga wasu abubuwan da suka dace.